dubar mutew mai taken hatarin munafinci da ha'inci akan al'umma da ƙasa baki daya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin Talikai wanda a cikin littafin sa yake cewa المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. معنى منافقي مزاح ومنافقي ماتا دكنسو سنة مكون تاساشن جونا سنة بعد أمرنين دمونا أيكي سنة كمحنم كاواوان أيكي sirrik a hannunsu ba sa bayar da alheri sun manta da Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ma ya manta da su. Lallai munafikai su ne masu wuce gona da iri masu kimbin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa shugabanmu kuma annabinmu masoyinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa, wanda a cikin hadisin sa yake cewa alamun munafikai guda uku ne, idan yayi ƙarya magana yayi ƙarya, idan kuma yayi alƙawari ya saba, in an amince masa ya ha'inci. Ya Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ka yi masa tsira da aminci da salama, shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka babu shakka cewa lallai munafinci mummunan ciwo ne wanda yake lalata garkuwan jikin ɗan adam, yana halaka al'umma, yana kuma halaka mutane a matsayinsu su ɗaya. Haɗari ne mai ƙarfi wanda yake fuskantar zuciya, idan kuma ya fuskanci zuciya yana yin kace-kace da imani, yakan ƙwarƙwance shi baki ɗaya ya rusa dukkan rukunan imani. Lallai munafinci babban ciwo ne wanda yake samun rayuwar zamantakewa kuma yake lalata zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Saboda haka ne haɗarin shi ya fi haɗarin kafirci da shirka, domin ciwo ne idan ya shiga cikin jikin al'umma sai ya yi mata laga-laga, sai ya rarraba tsakanin al'umma. Kamar yadda kuma cin ha'inci da yin wato yin leƙen asiri wa ƙasashe shi ma abu ne da yake barazana ga zaman lafiyar al'umma. Babu wata al'umma a cikin tarihi wanda ta rushe face sai idan an samu ta lalace ne daga ciki. Munafinci da ha'inci ya shiga ciki, an shiga an samu wasu waɗanda suke yin wa ƙasar leƙen asiri, saboda suna yawan cutar da ƙasarsu, suna kuma lalata dukkan al'amuran da suke ciki. Anan ya kamata mu san cewa munafinci kala biyu ne, mafi girmansa da kuma mafi ƙaranci. Mafi girman wanda shi ne nau'i na farko shine mutum ya hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani aurin bauta, ya bayyanar da musulunci, ya kuma koye kafirci a cikin zuciya. Wannan shine yake haddawamar da wanda yake yinsa a cikin wutan jahannama, shine yake sa shi ma ya zama a cikin wutan yana can ƙurye ne. Munafinci na biyu ko wanda shine matakaici, munafinci ne na aiki, lalacewa ne na ɗabi'a, abubuwa ne da suke nuna mutum ya fuskance ya bayyana abubuwa na gyaruwa, amma a ƙarshe a zuciyarsa ba haka yake ba, abubuwa ne da suke sanya mutum ya lalace. Wannan dai baya fitar da shi daga addini, sai dai ya kama hanyar zuwa munafinci ne babba idan dai har bai tuba da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Alƙur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam sun bayyana mana sufofi da ɗabi'u na munafikai da irin makircin da suke yi. Don haka tunda duniya take, tun daga wannan bayani na Alƙur'ani da na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to munafinci bai taɓa canzawa ba, sai dai idan ya canza da canzawan zamani kawai, ya ɗan ƙara da wasu abubuwa. Cikin waɗannan sufofi akwai ƙarya da safa alƙawari da ha'incin al'umma da ha'inci na amana, da kuma mutum ya zamana mai tsananin gaba da faɗa. Cikin manya-manyan sufofi waɗanda suke masu muni wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta munafikai da shi su ne guda hudu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa abubuwa guda hudu idan sun haɗu tare da mutum, to lallai ya zama cikakken munafiki. Wanda kuma yake da wata ɗabi'a daga cikin hudun nan, to yana da wata yanki na munafinci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da bayani cewa
نفرقو شيني إذا أعمل شيما سيها إنتي إذا زي ما قال لكم أي كريا إذا يدعو الكوالي يودرة إذا كما يفدى يزمو مثلا نهوسوما هكذا دمتي من دوات أن نسوفو في سكة عرمسا تبابو شكا منافكيني هكذا باوان إذا كتكون وات أن نسوفو في سكة عرمسا يسامو توشيما منافكيني سيدي منافكيني أمس أي نفرقو ديوا منافكي سكان يكارياني سلالة الأمورة سنارة واتو مغنغنو ما سداد إيغا جماع للينا حكني الله سبحانه وتعالى يبينا ساتكين القرآن لتشوا ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو على الد الحسام معنا أتكين متاني أقوي متاني ندسك دزايك أمباكي نسنين مغانا سنة الدنيا ذا سبرجيكا amma a hakikanin al'amari Allah subhanahu wa ta'ala yana shaidan cewa a cikin zuciyarsu suna tsananin gaba da tsananin kiyayya dan haka idan an fadi munafinci a kowane lokaci to a tare yake da cin amana da ha'inci kuma a tare yake da ƙarya Allah madaukakin sarki yana fadi a yawan son wurin cewa yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yahta'una illa anfusahum wama yash'urun في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عليم بما كانوا يكذبون معنا سو دان منافقين سنا يودران الله ني دا ودند سكاي ايماني اما حقيقه الامري با الله دا مؤمنين سكي يودرا با كاونن سو كوي سكي يودرا سونه دي بس سني با دومن اكوي چوتا ا cikin zuciyarsu ubangiji sai ya kara musu chuta akan chuta kuma idan nazar musu azaba mai tsanani ba dan komai ba saboda suna ƙarya kaga sifan ƙarya nan sifa ce da take da alaka da munafinci haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana gargadi akan ƙarya da dukkan su dalilan da suke kaiwa zuwa gare shi yana cewa ahir dinku da yin ƙarya ku sani cewa ƙarya shine wato mafi yana shiretarwa ne zuwa ga fajirci shi kuma fajirci na shiretarwa ne zuwa ga wutan jahannama bawa ba zai gushe ba yana yin ƙarya ya kucin komai na al'amuransa har Allah subhanahu wataala ya rubuta shi cikin makaryata a ranar lahira Allah madaukakin sarki anan ya sanya shi da wannan sifa ne saboda ya sabar makan shi sai ya ga yana yin ƙarya babu dalili domin so da yawa mutane suna yin ƙarya ne ko dai saboda ya samu wata abu mai amfani ko kuma saboda ya tunkuɗe makansa wani abu na sharri to a wannan lokaci idan an rubuta bawa ya zama makareci a gurin Allah zaka ga yana yin ƙarya ba dan ya samu wani abu na alheri ko ya tunkuɗe makansa wani abu na sharri ba lokacin da aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shin mu'mini zai iya zama matsoraci annabi sallallahu alaihi wasallama yace kwarai kuwa aka ce to shin mu'mini zai iya zama marowaci annabi sallallahu alaihi wasallama yace kwarai kuwa akace shin mu'mini zai iya zama makaryaci sai annabi sallallahu alaihi wasallama yace a kuma sayyidina abubakar Allah ya kara yarda da shi ya sufanta ƙarya da cewa ƙarya shine ha'inci a wurin da yake ga wasu sahabbai lokacin da ya tura su zuwa ɗaya daga cikin jihadi yace lalle gaskiya amana ne kuma ƙarya ha'inci ne dan haka ha'inci da kokarin ganin cewa an kwashi sirrin ƙasa an isar da su zuwa ga wasu ƙasa domin cutar da wannan ƙasar alama ce ta munafikai alama ce ta lalata al'amura na al'ada alama ce ta komai da komai wanda yake kaiwa zuwa ga mummuna al'amura annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa mutane uku ni ne zan yi husuma da su a ranar alkiyama duk kuma wanda nayi husuma da shi a ranar alkiyama to babu shakka wannan mutum ya halaka na farko wannan mutanen shine mutumin da aka bashi saboda ni aka bashi wani abu saboda ni annabi sallallahu alaihi wasallam kenan sannan ya yaudara sannan da mutumin da kuma ya sai da da ya matsayin bawa kuma ya ci kudin sannan da mutumin da idan aka dauki dan aiki ya sa shi aiki to kuma ya gama ya karbi aikin sa amma kuma bai zai biya shi haƙin sa ba akan na cikin mummunan hadarin da ke tattare da ha'inci mutum ya zama na kowane lokaci yana kwace ma mutanen su mutane al'amuran su da dukiyar su ta kowace hanya ta yaudara da cin amana a cikin sufofi masu muni wanda annabinin musulunci ya mu ya hana
akwai idan mutun ya tsaya wurin fada ya zama mafi sharri wurin yin fada da mutane baya kiyaye gaskiya kuma a kowane lokaci yana bin bata yana kaucewa dukkan abubuwa waɗanda shari'a ta karantar gashi da tsananin gaba da tsananin kiyayya Allah madaukakin sarki yana cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala dul hisab ma'ana a cikin mutane akwai mutanen da suke bakin su radau radau suna ma magana da dadin baki a cikin al'amuran da suka shafi al'amuran duniya amma hakikanin al'amari zuciyar su cike take da gaba da tsananin alƙiyayya ga sauran mutane annabi sallallahu alaihi wasallama ya fadi a cikin ruwayan da sayyidina Aisha Allah ya kara yarda da ita ta ruwaito cewa mutumin da Allah subhanahu wata'ala yafi kinsa yafi tsananinsa shine mutumin da yake da tsananin gaba da tsananin fada da haka munafinci abu ne wanda yake maimuni a cikin alamun munafinci za a ga mutum ne wanda yake banna a bayan kasa kuma a lokacin daidai wannan lokaci yana da awan cewa yana gabatar da alheri Allah madaukakin sarki yana fadi cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun ma'ana idan aka ce musu ku fazo ku zaya ku daina barna a bayan kasa take za su fito su ce maka ai mu fa gyara muke yi amma hakikanin al'amari mabarnata ne su sani ne dai kawai basi ba dan haka barna a bayan kasa yana da sufofi iri iri a ciki akwai yada ƙarya da shigar da rauni a cikin zuciyar mu'minai na gaskiya da yada mummunan fahimta da kuma kai al'umma zuwa ga wuraren da ba daidai ba da kashe musu gwiwa Allah madaukakin sarki yana cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wal awdahu khilalakum yabghunakum al fitnata wa fikum samma'una lahum wallahu alimun biz zalimin ma'ana da amma za su fita tare da ku babu abinda za su tsinana muku sai tsoro da rauni su sanya ku cikin hali na fitina fatan fitina tare da ku a cikin ku akwai masu sauraron magana su isar musu wallahi ya san azzalumin da suke ciki sani ba sani shanu ba haka idan aka ga musu a wata aya wa qalu la tanfiru fil har kul naru jahannam ashaddu harran law kanu yabqahun ma'ana suka ga wa mu'mina cewa kada ku fita saboda tsananin rana da ake yi suna so su kashe musu gwiwa sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ka ga musu cewa wutar jahannama zafin da take da shi yafi tsanani da a ce dai sun sani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana irin waɗannan sufofi na kashe gwiwan mu'minai da kokarin bata al'amura da kashe mutane da kokarin bata maslahansu daga sufofi ne na munafinci haka ma a cikin sufofin munafinci akwai cin hanci da rashawa akwai yin abu saboda baiwa mukamai ga na kusa da cin dukiyar mutane tare da ba tare da dalili ba haka ma a cikin sufofin munafinci akwai wato kasala da kuma riya a lokacin gabatar da ibada Allah madaukakin sarki yana fadi cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila ssalati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila ma'ana lalle munafikai suna yaudaran Allah ne sa'ilin da Allah shine yake yaudar yake musu sakamakon yaudara domin a duk lokacin da suka tashi za su yi sallah sai su tashi cikin kasala suna yin abubuwa na riya ba kuma sa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala sai kadan haka ma a wani wuri Allah madaukakin sarki yana fadi cewa wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun ma'ana babu wani abu da ya hana a karbi dukkan ayyukan su da suke yi na ciyarwa sai face sun kasance ma sun kafirce da Allah da manzansa ba kuma sa zuwa yin sallah face suna ta cike da kasala ba kuma sa ciyar da dukiya sai da dole dolan dole dan haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a wani hadisi cewa mafi tsananin sallah akan munafikai shine sallan subahi da sallan isha da ko sun san alherin da ke ciki da sun zo koda ta hanyar rufe ne a ruwaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara yarda da shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ku mutane a hirdin ku da yin shirka duk wanda yake mai karamin shirka
sai sahabbai suka ce ya rasulullahi me shirka wanda yake karami ko kuma na asirce sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutun ya tashi zai yi sallah yana yi ne amma saboda mutane su ganshi to wannan kam shirka ne wanda ake yin shi a cikin zuciya wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci ta tabbata ga cikamakin annabawansa da manzanninsa shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki da ya yan uwana musulmai ina so ku sani cewa lalle alamomin munafunci suna da yawa a ciki akwai kokarin ganin cewa an hada kai da makiya domin cutar da addini da ƙasa da neman bayanai na sirri wanda za su cutar da ƙasa baki da dan haka munafiki a kowane lokaci za ka ganshi yana tare da makiya ƙasa ne yana kokarin ba su dukkan taimakon da suka da za su taimaka musu wurin cutar da ƙasa dan haka ne Allah subhanahu wataala ya bayyana mana wannan sifa da cewa fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allahu an yati bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimi ma'ana Allah subhanahu wataala ya ce zaka ga wadanda akwai cuta a cikin zuciyarsu a kowane lokaci suna kokarin ganin cewa sun fuskanci shiga cikin wato makiya suna cewa a muna zuwa gurin su ne saboda kada su cutar da mu to mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya kusa ya zo da fatahi daga wurin sa ta yadda ya sani dama akan abubuwan da suka boye a cikin zukatansu Allah subhanahu wataala yana faɗa mana a wata ayan cewa wa inna minkum laman la yubatti'anna fa in asabatkum musibatun qalu qad an'ama Allahu alayya iz lam akum ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun min Allahi la yaqulanna ka'an lam takum bainakum wa bainahu mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuzu fawzan azima ma'ana a cikin ku akwai mutanen da suke boye al'amura a cikin zuciyarsu suna dan yin nawa idan wani musifa ta same ku to sai su ce a mu kuma ai Allah ya mana ni'ima da an ba haka ba tare da mu za a fita wannan yakin tare da mu za a fita wannan gogormayar amma idan wata falla ce daga Allah subhanahu wataala ta same ku za ku samu suna cewa a to ai mu ma ƴan uwanku ne kai ka ce ba ma tare da ku to mu da mu za a raba sai Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa za su rinka kaicu suna cewa ina ma muna tare da ku mu samu babban rabo da haka kowane lokaci munafiki yana farin ciki idan wani bala'i ya fata wa ƙasa ya fada wa ƙasa haka kuma yana kokarin ganin cewa duk wata fitina ta fada a cikin al'umma idan kuma al'umma ta samu alheri sai ya zama ya shiga cikin bakin ciki da damuwa Allah subhanahu wataala ya bayyana mana wannan sifa ta su da cewa in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhit ma'ana a duk lokacin da wani abu mai kyau na alheri ya same ku to sai su yi wato mun bakin ciki idan kuma wani abu mai muni ya same ku sai su yi farin ciki amma ku a gurin ku idan kuka yi hakuri kuka ji tsoron Allah to ku sani cewa dukkan wani kairi da makircin da suke yi ba abin da zai cutar da ku da shi lalle Allah madaukakin sarki yana da cikakkiyar masaniya da dukkan abubuwan da suke aikatawa lalle munafikai na wannan zamanin suna da dukkan waɗannan sukofi ba abin da suka ƙara shine sun ƙara da yin amfani da addini wurin yada al'amuransu da boye dukkan mummunan abubuwan da suke yin wa al'umma da haka Allah subhanahu wataala ya mummunanta al'amuransu ya sanya suka zamo su ba su nan ba su can Allah madaukakin sarki yana kuma faɗin cewa dukkan abubuwan da suke yi na makirci lalle kansu zai tsaya wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli ma'ana dukkan wani mummunan almakirci da mummunan tanadi ba zai auka ma kowa ba sai masu shi a wani wuri kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa su kansu ba sa tsayawa akan wani al'amari guda daya domin a kowane lokaci muzabzabina bayna zalika ne la ilaha ula'i wa la ilaha ula wa man yudhillillahu falan tajid lahu sabila ma'ana su suna tsaya ne yan bawan bawan ba su a tare da waɗannan ba kuma tare da waɗancan duk wanda Allah subhanahu wataala ya batar da shi to ba za ka taɓa samun mai shiryatar da shi ba a kowane lokaci suna ganin cewa dukkan al'amuran da ya taso na wani abu na mai muni
to akan su zai fada suna jin tsoro a cikin zukatansu amma kuma munafincin su ya tsaya musu ya zama dalili na rasa su da dukkan al'amuran da ake bukata Allah ya munafikai su sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu da azaba mai muni a ranar alkiyama Allah madaukakin sarki yana cewa وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم معنى أتارى دقوة أن سكي جيفا مكونا شكل لا ربا وانقوي أقوي منافقي حكما أقوي منافقي أقر المدينة وأن سكي قولي سكي قولوا لوا أكم منافنشي كوكا مبكو سنسوا مومن سنسوا zamu yi musu azaba sau biyu sannan a dawo da su zuwa ga azaba na ranar lahira azaba sau biyu ana nufin cewa Allah zai azabtar da su ne a nan duniya baki daya da haka azaban duniya sannan kuma akwai azaba na kabari sannan kuma azaba babba wanda yake jiran su a ranar alkiyama Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa lallai inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a ma'ana lalle Allah madaukakin sarki zai tattara munafikai da kafirai gaba ɗayan su ya zuba su a cikin wutan jahannama a wani guri Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa innal munafiqina fid darakil asfali minan nar walan tajida lahum nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al mu'minina ajran azima ma'ana lalle munafikai suna karkashin wuta ne ba za ka taba samun wanda zai taimaka musu ya fitar da su ko ya sauƙaƙa musu azaba ba amma waɗanda suka tuba daga cikin su suka gyara ayyukansu suka yi riko da Allah madaukakin sarki suka tsarkake al'amuran su na addini to babu shakka waɗannan suna tare da mu'minai Allah madaukakin sarki da sannu zai baiwa mu'minai babban lada wannan wata kofa ce Allah ya bude ga wanda ya faru kanshi a cikin sufofin munafikai da ya dawo ya tuba ya tsamo cikin bayan Allah nagari waɗanda za su tuba su yi alƙo da addini to Allah zai kankare dukkan zulubansa babu shakka ya zama wajibi ga dukkan bangarorin da abin ya shafa na hukumomi su zama a saki a fadake domin kare ƙasa daga dukkan wasu masu laifi da masu kokarin ganin cewa sun fitar da sirrin ƙasa zuwa wasu ƙasashe don su cutar da ƙasa ko kuma masu sufofi irin na munafinci Allah madaukakin sarki muke roko da ya tsarkake zuciyarmu ga barin munafinci ya kuma tsarkake idanuwanmu ga barin ha'inci ya tsarkake harsunanmu ga barin ƙarya ya kuma kiyaye mana ƙasashenmu da mutanen ƙasarmu baki ɗaya Allah muna roƙonka kai salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako